gudunmawar matasa a cikin addinin musulunci. Ma'ana ya kamata matashi ya zama a matsayin mutum na matashi. To a nan farko dai wane ne matashi? Ina jin za ku yarda da ni idan na ce shekarun da za a kira mutum saurayi ko matashi suna farawa ne daga lokacin da ya balaga. Kuma dalilai na shari'a sun nuna balaga na iya zakkewa ɗa namiji daga lokacin da ya kai shekaru 15. Hujjar da malamai ke kafa hujja da ita, Abdullahi dan Umar da shi da ire-irensa lokacin da za a tafi yakin Uhudu a shekara ta 3 bayan hijira sun ɗauko makamai domin a tafi da su. Manzon Allah ya ce ku koma gida ko yara ne, a lokacin suna yan shekara 14. Lokacin da shekara ta kewayo za a tafi ghazwatul khandaq sai manzon Allah ya bada izini aka tafi da su. Wato sai malamai suka ce wannan ya nuna dan shekara 14 bai zama baligi ba kenan. Da haka manzon Allah bai ce a tafi yaki da su ba dan suna cikin masu rauni yara. Amma lokacin da sai kai shekaru 15 sai aka tafi da su ghazwatul khandaq. A kenan shekaru na matashi ko da za a kira mutum saurayi ko mai hankali suna farawa daga lokacin da mutum ya kai shekara 15. Sannan kuma shekarun na ci gaba har sai kai shekaru 35 har zuwa shekaru 40 ana kiran mutum da suna matashi. Saboda haka lokacin da muke magana muna magana da mutumin da ke cikin wannan zango na rayuwa dan shekara 15 har zuwa shekara 40 ya shafi wannan lacca domin matashi ne, domin waɗannan su ne kwanaki da ɗan adam ke samun ƙarfi na jiki sannan kuma da ƙarfi na tunani da kuma ƙarfi na hankali. Shekarun da suke kafin wannan shekaru ne na rauni, kuma galibi shekarun da suke biyo bayan 40 su ma shekaru ne na rauni na biyo wa ɗan adam. To waɗannan shekaru na tsakiya shekara 15 zuwa 35 ko 40 su ne shekaru na ƙarfi. Ubangiji ta ala ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alim al-qadir. Wato Allah madaukakin sarki shine wanda ya gudanar cikin hikimarsa ya halice ku da a karan fari kuna cikin rauni ba ku da karfi, wato yara kanana ke. Sannan kuma daga baya sai ya sa muku karfi bayan wancan rauni, wato su ne shekaru na balaga da karfi da kuzari da kaiwa da komowa.